To jama'a assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Ku ci gaba da bana subscribers kana ku danna mana alamar kararrawa da zarar mun dora. Shahararren mawaƙin nan ko kuma a ce shugaban ƙasar mawaƙan na Najeriya gabaki ɗaya wato Dauda Hutu Rarara zai gina masallacin 350. Mansura Isa wacce aka fi sani da matar Sani Danja uwar gidan Sani Musa Danja ta koma bangaren harkar komedi bisa yadda Dauda Hutu Rarara ya ganta tsalim a harkar komedi ba mafin ba abin ya ɗore masa kuma abin ya bashi mamaki. Wannan dalilin na Isa ya fito yace kai abin da Mansura ya gani anya Mansura Isa da ya sani ita ce kuwa ba wata ce mai kama da ita ba. Wannan dalilin na Isa ya tambaye ta kuma kira ta hanyar layin ta ji garanti ita ce ko kuma ba ita ce ba. To mai saurare ka ƙara gyara zama ka ji abubuwan da suka fito daga bakin tsohuwar matar Sani Musa Danja wato Mansura Isa. Ta fito ta tona wani asiri kuma ta fallasa wani asiri kuma ta tona wani bidiyo bisa yadda abubuwan da Sani Musa Danja ya kawo su rabo su da ishi ita kuma ta fasa wannan kwan da yake ganin abubuwan da dole auren nata ya mutu tsakaninta da mai gidan nata wato Sani Musa Danja. Mutane sun yi mamaki da suka fara ganin Mansura Isa a cikin comedy ba ma a cikin industry wato film ba. Wannan dalilin da yasa Sani Musa Danja ya ce to tunda an yaka zai dauki wasu alƙawarka da zai cika mata. Ya ce insha Allah tunda sun haɗu to insha Allah arziki ya zai zo mata sannan kuma zai cire ta daga cikin ƙangin damuwa. Ya ganta a cikin damuwa kan ya ganta a cikin harkar comedy tsamu uke tambayar ta Mansura lafiya mai fara take cewa tunda Sani Musa Danja ya sake ta faɗa wani hali ta kasa gane kanta. Kuma da Sani Musa Danja ana masa kallon kamar yana harkar tsafi ko kuma wasu harkar tsambace an ci gani ko kuma dan saboda ya sake ta kuma ya sa mata nuwa ko dakatar mata da al'amurorin da take gudanar da al'amurorinta kasuwar ta daina yin ta harkar ta daina ta saboda komai ya jagulo Mansura Isa. Wannan dalilin ne yasa Dauda Hutu Rarara ya ce to tunda an yaga shi zai shiga cikin hannun kuma zai sa hannu a ciki kuma duk wasu abubuwan da zai dawo mata da ci gabanta da kwarjininta to shi kuma ya dau alƙawari zai dawo mata da mutuncinta da kwarjininta da aka santa da shi a masana'antarta na Kannywood. Hutu Rararan ya ce hatta martabarta da mutuncinta da kwarjininta da take da shi tun tare ta leto ya da alƙawari yadda zai shiga zai fita sai ya da mata da mutuncinta da ɗaukakarta in ji Dr. Rararan waka kenan shugaban ƙasa na mawaka Najeriya baki daya. Wannan dalilin ne yasa ta fito ta fara masa godiya kuma ta nuna ta ce a duk duniya bata taɓa ganin masoyi kuma mai kaunarta ba karara irin Dauda Hutu Rarara ba. Ta miƙa masa godiya sosai kuma ta ce insha Allah zai gama da duniya lafiya tunda so yake ga kullun ya faranta wa dan adam rai ba wai ya bakanta masa rai ba. Wannan furucin da ta ne Sani Musa Danja ya fito ya magantu ku tsaya ku ji abubuwan da Sani Musa Danja ya jefe ta da shi bayan cikin ta gama faɗan wayannan manganin. Ya ce mata ai ta ba ta hankali sannan kuma ita ba ta da sannan kuma ita ba yar mutunci bace ba sannan ita ba ta san menene aure ba kuma ba ta san ya haƙin aure yake ba abubuwan da ya faɗa matar ta suke nan wato Mansura Isa. Ta ce daren da ya ƙara faɗa mata wannan magana kuma ya ƙara faɗa mata wani habaici mai tsanani to fa za ta faɗa masa abin da har in mutu ba fa zai taɓa manta da abubuwan da za ta faɗa masa ba. Sannan ya ce daren da ya ji abin a zuciyarsa sai ya ji tamkar kashe kansa saboda abin da za ta faɗa masa abin da har in mutu har abadan abada ba zai manta da wannan taban a cikin zuciyarsa ba. Ta ce ya batta da abin da ya kunsa mata wato ya batta da kashe mata auren da yi ba wai ya zo dinga kuma zaginta a bayan social media ba. Ta ce masa in ta iya son zaman sa cikin kuma cikin lafiya kuma baya so ga fitina ta bullo daga gare sa. Ta ce to abin da take so da shi kare ƙara faɗin wata magana daga gare ta. Ta ce in dai ba wai wata magana zai faɗa ta alkhairi ba to ta ce in dai hakanta ne to ta masa iyaka amma ta ce idan bai ji ba bari ba to zai ji hoho abinda Mansura Isa ta faɗa tsohon mijinta wato Sani Musa Danja kenan. Dauda Hutu Rarara ya ce duk su daina wannan cece kucin tunda abin da ya faru ya riga ya faru. Wannan dalilin ne yasa yace to tunda ma Dauda Hutu Rarara ya faɗa ka dole sai yayi shari'a da shi saboda iya gani kamar shi Isa ta ya kashe mata auren ta yake so zai aure ta. To fa rigima ta ƙara barke tsakanin Rarara da tsakanin Musa Sani Danja inda yake gani kamar shi ya hure mata sukun ne yake so ya aure ta kuma yake so